kai zaka zaba wa kanka irin mutuwar da zaka yi. Ku kula da rayuwar nan matasa. Kowa ya zama a kullum yana shirye da zai iya tafiya. Kuma wannan tafiyar idan an zo ta bata la'akari da cikin wani yanayi kake. Ba wani yanayi naka da ba a taba samun wani yana kai irin wannan yanayin kuma ya mutu ba. Kowani irin yanayi kake ciki ana mutuwa a haka. Ko a kirki ko a tsiya ko a tsaka tsaki duk ana mutuwa. Sannan babban abin da za ku sani shine idan matashi zaka mutu in ba zaka samu ka tsufa irin yanda iyayenka suka samu ko kakanninka suka yi tsayon kwana ba to ka tabbatar kai aiki da yawa ba ya zama ana ta yabonka irin wannan ka zama shabun nasha fi ibadatillah idan baka zama irin haka ba fa to gajeren kwana bai tara maka yawan aiki da dattijo ya samu ba wanda duk aka tsawaita masa kwana yayi sallah da yawa yayi azumi da yawa yayi alheri da yawa sannan bayan yayi kuruciya ya samu lokacin da bayan yayi kuruciya ya samu lokacin da ya tuba yayi nadama ya samu lokacin da zai nutsu yayi ta istighfari matashi bai samu wannan damar sosai wanda ya tsufa zai samu damar da zai ta sallah cikin dare baya gajiya zai ta azumi matashi ya kuruciya baya samun damar irin waɗannan wanda ya kuru wanda ya girma zai samu dama haifi ƴaƴa da yawa da za su masa addu'a wanda yake kuruciya ba zai samu wannan damar ba dama da yawa tana kubce maka yawan aiki da yawan nagarta da za a yi ta maka addu'a a yi ta yabonka a yi ta fadan alheri su za su cece ka a wurin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an wuce da gawar wani sai ake ta cewa Allah san barka an yi rashi mutumin kirki an kwanta dama kai wane kan ma dalla da irin suwa ne sai annabi sallallahu alaihi wasallama yace wajabat shaidar da kuke innan ta wajaba a gare shi aka wuce da wani kuma kai an huta da suwa ne kai suwa ne yan banzan gari gari yayi sauki yayi an samu irin su an samu sauki akwai irin su ko babu irin su akwai irin su a kowace unguwa wanda in ya mutu dariya za a yi a ji dadi irin yan fama bakata alaihimus sama'u wal ardu wama kanu irin wanda sun mutu ba wanda ya kuka akan mutuwar su shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam yace wajabat yace ai shaidar ku da ita Allah zai amfani a ranar kiyama don haka ku zama wanda zai a muku kikkiawar shaida idan kun mutu kar ku yarda ku mutu ba ku bar kikkiawan gurbi ba kuma kullum a rayuwarka ka rika tuna ta yi gobe ka mutu